ku gafara ga zaki nan ya iso kuma shi kenan. Uba ga 'yan jama'aran nan naɗinka Allah ya ce kun ya kunu kun gaba shi kenan. Daktanu Ahmad Wabi yanzu shi ne sarkin nan, nagari dole zama na kowa uba ga 'yan jama'aran nan. To uba na amshi sarkin jama'aran mu mun gaishe ka, sani sannu dai ga Idris ya zaka yayi wawaka. Yanzu dai na gabaran da suna ta wata adawa, ɗazu dai bar su da rabu shi yake yin komai, bar su dai kowanka marabu wayin kuka, kalli dai yanzu na da gashi akai sarkin jama'a da ka rike tuta. Allah rika ma Nuna ga Ahmadu Wabi mun ga kai ka cancanta. Karka mu je mu biyo ka da busa gami da algaita. Tabbas. Gyara gaba gyara baya, hari ya biyo ‘yan kariya. Da kake da masu sarki, jama'a ta dau daɗi. Nu ya zamo wata sarki, jama'a suna jin daɗi. Sarki kuma ɗagun sarki. Idrisu Hausawa ne shi ya zo da waken sarki. Alƙara ƙarfin mulki ya kai riko dai sarki. Mun yi godiya dai sarki, mun yi godiya. Allah ya samu dace.